mutanen arziki mutanen alkhairi al'ummar Libya ni Ali Muhammad Manzo a madadin dan uwana wanda ake kira da Abaka Isa Musa wanda kaddara ta fadawa wanda kuma zamu kalar cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un inna lillahi wa inna ilaihi raji'un inna lillahi wa inna ilaihi raji'un dan uwana a yau na hayo ne zan yi roko dan bu san gaibu ba sai Allah kuma ni Ali Muhammad Manzo ban zargi kowa ba har ga Allah ban san abin da ya faru da Abaka ba har ga Allah amma ina roko ga iyaye na ambassador na Libya da kuma consul general na Libya da Sa'ala Hassan su kwamsar da sauran duk waɗanda suke da faɗa aji a ambassador din Mutarbiya ni Ali Muhammad Manzo washa ina rokawa dan uwana arzikin dan Allah dan Annabi ku shiga karkashin hukumomin Libya ayi kokari dan Allah Abdul Isa Musa Abaka ya ci gaba da al'amarin sa a inda ya tsaya kuma insha Allah ta'ala in wani abu ne ma yake yi kamar yadda muka saba ba shawara a kowane lokaci zai dawo ya ci gaba da al'amarin sa kuma duk wanda ya zarge mu a wancan fitowa da muka yi mun yi addu'a ga Abaka akwai ma wanda yace duk uban da yawa Abaka addu'al yahuto Allah tsire mishi albarka haka ga tsire mana albarka muna ji muna gani to yanzu ma kuma mun yi hutarwa ta biyu ga dukkanin al'umma ni Ali Muhammad Manzo wakili na salon ga TV a kasa mai tsarki ina kira dan Allah dan Annabi ayi hakuri idan akwai wanda Abaka yawa wani abu wallahi summa tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa ni Ali Manzo ban zargi kowa ba illa kadara ubangiji tunda mun samu labari matai ta ce za ta je ta sa hannu a sake shi to dan Allah dan Annabi mun ji labari an ce ta sa hannun to dan Allah dan Annabi idan akwai abinda Abaka yawa wannan mutumin wannan bawan Allah kun ma wane ne ko ma su waye dan Allah dan Annabi ku yi hakuri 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 ku saki wannan bawan Allah ina kira ga babanmu mai albarka ambassador dinmu na Libya da consul general na Libya da dukkanin ma'aikatan safaru na Libya da dukkanin al'umma na Libya gaba ɗaya rankata kaf dan Allah dan Annabi ku taya ni roko ga gwamnatin kasar Libya a shiga wannan al'amari domin a sako babban amini na Isa Musa Abaka kamar yadda muka yi muku muka yi alƙawari in Allah ya yarda a fito shi ya ci gaba da sha'anin sa duk wani kusakurai wanda ake gani balantana ma ina ganin ba wani kusakurai bane sai ko akwai wani takon saka wata kila tsakanin su da wani saboda naji an ce yanda aka kama Abaka haka akwai dan uwan shi guda ɗaya ma za a kamo shi kwanan nan to bincike sai ya nuna wai ni Ali Muhammad Manzo ne za a kamo kan to ban fi karfin kamu ba ban fi karfin kamu ba eh ban ce ba zan kamu ba amma gidan yari ba abin turaci bane in ka ce duk wanda ya shiga gidan yari kaskantacce ne ya za ka yi da Annabi Yusuf alaihi salam a cikin annabawa Annabi Yusuf alaihi salam ko jahili ya san shi to ya za ka yi da shi manya-manyan mutane na duniya shiga-jigai na duniya sun yi kaso shugabannin kasa a yau wanda su ne shugabannin kasa sun yi kaso kenan shine na kara da cewa duk wanda kaga ya shiga kaso akwai daukaka in ka masa laifi ma i ne musulhu da shi ka gyara kafin ya fito ina tabbatarwa akwai daukaka akan Abaka wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa Abaka in dai zai rika amfani da shawarin mu Musa Ali Manzo daukaka sa za ta zai daukaka da abin da yake so ya cimma zai cimma amma wa'annan masu bashi shawara tun daga tashi shi na farko ba ku iya bashi shawara ba in kana son shugaba ba ka zuga shugaba yayin abin da bai kamata ba ni Abaka abokin shawara ta ne kuma ina karyawa inda ba gaba kuma ni ma ni abokin shawara shi ne a kai na yana karya inda ba gaba duk abin da ya ga dama Abaka yana ke gaya mishi kuma in jure in kale samar dan kwana ne ban san yadda mahaifiyarsa take ji ba iyalinsa ban san yadda suke ji ba to na yi shiru ne dama
kuma mu muna abu ne cikin ladabi da biyayya bamu zagi wani ba bamu zargi wani ba mu dai roƙo muke ga iyayenmu dan Allah dan Annabi ayi yanda za a yi a sallamo abakal ya hoto kuma ku masoya ɗan Libya ka da duniya masoya abakal ina kira a gare ku ku ci gaba da addu'a bayan addu'a dan Allah dan Annabi in ya hoto kuma in Allah ya taimaka ya hoto to dan Allah dan Annabi masu ba shawaran ya rika kariya inda ba gaba ya rika sara yana duba bakin gatari ba annabawa bane wasu ke mulki balantana alaiqa hadisi da qur'ani amma hukunci ka san yanda duniya take ina kira ga masoya ne na abakal gaba daya ai da sa kai alwan zo ni ne na sa kama abakal a iya kullama ina magana da shi ummushi rasiya kuma ya medo mini har ya kasance kwarta da yaba ta hannunsa yanzu haka in zai bude kwarta da din sako na ina kamar ya farko yawa cikin tafiyar sa amma sai naga abin inda nake kallo ba nan yana kwa ba sai naga a akwai wanda yake cewa ma aliman zo yasa aka kamo shi kuma sai naji shine yazo yake cewa duk wanda yasa aka wa abakal adal tsine masa albarka to kun ga akwai lauje cikin nadi amma kuma sai muka barwa Allah muka barwa addu'a to dan Allah dan Annabi dan Allah dan Annabi dan Allah dan Annabi kuyuwa Allah kuyuwa Annabi dan darajar da Allah ya baku dan daukakar da Allah ya baku dan Allah dan Annabi ina roko a sakin Isa Musa dan Allah dan Annabi matsayinku na musulmai ina roko a sakin Isa Musa kuna wa darajar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam duk wanda ya san Isa Musa ya musulmi yayi wa Allah yayi wa Annabi ya san akwai ranar komawa ranar karshe ita da ranar alkiyama yana wa darajar iyaye kuwa Allah kuwa Annabi ku sako wannan bawan Allah amma na faɗa muku wallahi summa tallahi billahi la ilaha illa huwa ban zargi kowa ba in na zarga zan huto in ce da wani da wani amma ba mu sani ba al'amari ne da yake cikin gaibu amma ina roko ina magiya dan Allah dan Annabi muna roko gare ku iyayenmu hukumanmu kuwa Allah kuwa Annabi ku sa baki a sako abakal Isa Musa shine iya bayani na da nayi masoya gaba daya Allah saka muku da alkhairi da hakuri da kuka yi aka ja lokacin nan sai je ku je duka an yi kuma kun yi hakuri ba a ce komai ba ku ci gaba da addu'a kuma dan Allah dan Annabi wannan bayani da nayi ayi kokari a yada shi ko ina da ko ina kamu in mutum ba zai iya tura shi kamul ba kar ya yanka dan yanka bidiyo bayya kawa ma'ana duk mai gidan talabijin din a rezo sai su da zai dora ya dora ni ne Ali Muhammad manzo roko nake yi ban zargi kowa ba Allah saka muku da alkhairi assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh bisalam ku huta